Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyon zan yi amfani da exchanger guda biyu saboda zan yi ƙoƙari wajen nuna wa mutane ta yanda za su kaucewa asarar su tura coins ɗinsu daga wani exchange zuwa wani exchange lokacin da za ka yi ta jira ka ga coins ɗinka bai je ba. To akwai abubuwan da ba a la'akari da su mafi yawan lokaci. Mu ɗauki misalin Remitano exchange. Da farko dai muna da wallet wanda idan za ka yi deposit a cikin wani wallet ɗinka kana buƙatar da ka samu access da wannan wallet address ɗin. So yanzu alal misali yanzu kun ga ina buƙatar zan tura da Dogecoin ɗina zuwa kan Remitano wallet daga wata exchanger notably CoinEx. Wannan exchanger ce wadda take da sauƙi gurin charges kuma tana da sauƙi gurin irin adadin coins ɗin da za ka iya transfer. Za ka ga sau da dama ba ta da matsi gurin sai ka sa kuɗi da yawa a cikinta, wanda ya sa ina ƙaunar wannan exchanger ɗin bayan Binance da kuma shi kansa Remitano ɗin. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ina da Dogecoin kamar yadda kuka sani. Zan koma Remitano wallet ɗina first in nuna muku. Kun ga a nan bani da Dogecoin kwata-kwata. To sakamakon ina so zan turo shi daga CoinEx wallet sai na zo na ɗauki address. To mafi yawanci a daidai wannan lokacin a nan gurin ake samun akasi gurin yanda za ka turo ya maƙale a hanya. Wannan kuwa ba wani abu bane ba wanda yake da tasiri, shine network ɗin da mutum zai zaɓa, musamman a nan wajen. In kuka lura a nan ai da akwai gurin da aka rubuta select network. Yanzu misali kun ga idan ka taɓa shi za ku ga yana da tsarin network ɗin da za a iya turowa. Akwai Doge a Binance Smart Chain Network wanda endpoint ne wanda Remitano suke da connection da shi. Idan ka tura da node ɗinka zuwa nan akan wancan chain ɗin za a yi executing na transaction ɗin. Sai kuma abu na biyu shine wannan gurin da aka rubuta fee, misali nawa za a caje ka lokacin da ka turo. So wannan shi ma yana da muhimmiyar rawar da yake takawa gurin ka turo wani abu ka ga ragi a cikin exchanger ɗinka. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, na ce zan turo daga exchanger ne, saboda haka kun ga a nan address ɗin Doge address ɗina zan yi amfani da shi idan a case ɗin withdrawal ne kenan. To yanzu bara na koma some back. Za ka ga idan za ka yi deposit kuma ta ina za ka turo wannan shi coins ɗin naka. So yanzu still tunda deposit ne, bara in zo kan Doge ɗin ku gani. Yanzu gashi na zo kan Doge, zai buɗe min inda zan tura da address. Amma ku duba ku ga sakamakon wancan withdrawal ne, kun ga da akwai charges na 2 Doge wanda za a caje na. Amma kuma idan deposit ne a Remitano exchange ba za ka iya turo abin da ya ƙasa da 10 Dogecoin ba. Kowane coins yana da iya minimum deposit da za ka iya yi akan wannan exchanger ɗin. In kuka duba da kyau za ku ga minimum Doge ɗin da za ta iya receiving shine 10 Doge. So kuma akan network ɗin Binance Smart Chain, idan ka je ka turo ƙasa da wannan Dogecoin ɗin to za ka samu matsala. To yanzu a zoom in ina da Dogecoin ɗin da ya kai guda 10 da zan turo. In dai bai huce 10 ba to ba ma ni da buƙatar in je in turo shi. To yanzu bara na copy address ɗin. Kar ku manta na ce muku ina da Dogecoin a CoinEx wallet ɗina. To kun ga CoinEx wallet ɗina. Idan baka da CoinEx wallet zan bar link ɗin a description ɗin nan, sai ka je ka yi downloading ka yi register. Na taɓa ba da ita ma dai already, amma dai saboda sauƙinta yana da kyau mutane su mallake ta. So yanzu zan je kan asset. Tunda yanzu ina kan asset zan tafi a spot wallet ɗina nake da shi, inda zan je in duba Dogecoin ɗin da nake da shi a spot wallet. To yanzu kafin ta nuna min duk wani asset ɗina, kun ga option akwai deposit, akwai withdrawal, akwai transfer. Sakamakon ita tana da buƙatar sai ka zaɓi wanne coins za ka tura mata, sannan za ka zaɓi wannan action ɗin da za ka yi a kai. To yanzu zan ce ina so zan yi withdrawal ne, tunda daman Doge nake so in cire daga nan in tura shi zuwa Remitano exchange ɗina. To yanzu zan duba na gani wane coins ne nake so na withdrawal. Wannan za su bani tutorial ne, bana buƙatar shi. Yawwa, to yanzu in kuka duba da kyau idan muka yo ƙasa zan ga wane coins zan duba. Alright, so yanzu sun ce in yi selecting ɗin token.
sai in ɗauki gurin da zan shiga ne selecting ɗin Dogecoin. In ka so, saboda ka ɓata lokaci, kawai sai ka zo ka rubuta asalin sunansa, gashi nan ya fito, wanda Allah ya sa kuna gani. Yanzu gashi nan ya nuna min ina da total 59.6 Doge wanda bai fi 2000 ba, kuma ina ganin ba zan yi amfani da Remitano wallet ba saboda ba na son ya zama an samu akasi. Da misali, kun ga su ma a nan sun ce minimum withdrawal kada ka yi ƙasa da 10 Doge. To yanzu alal misali, idan mutum bai kula da wannan ba, zai iya zuwa ya ce zai tura da Doge ɗinsa ƙwaya kaza, to kuma fees ɗin da za a caje shi a nan, za a caje shi 3 Doge. To bari na koma kan Binance, ita ma Binance ga ita kuma wannan ne. To amma kafin mu je zuwa ko ina, sun ce mi selecting network. In ba ku manta ba, a Remitano sun ce suna amfani da Binance Smart Chain Network. To kuma gashi Remitano nake son turowa. Wannan shine advantage ɗin ka sami exchanger da yawa wadda za ta iya supporting ɗin dukkanin transaction ɗinka. Tunda yanzu CoinEx sun ce su sai dai su amfani da Doge Network, tunda daman blockchain ne mai zaman kanshi. Kun ga babu yadda za a yi in tura shi zuwa ga Remitano exchanger saboda akwai bambancin network. So saboda haka bari in koma wallet ɗina ta Binance, wadda ita kuma zan je in kokari wajen in gano zan yi deposit ɗin wannan Doge ɗin nawa a cikinta, ita kuma in ga za ta iya supporting ɗin wannan Doge network ɗin. So yanzu zan shigo kan wallet ɗina, simply zan to can ƙasa nemo wallet, ko kuma simply bara in koma da baya, wannan dashboard ne, sai ka je ka nemo inda za ka gano wallet address ɗinka. So yanzu ina so zan yi deposit ɗin crypto, maimakon in tafi ina zuwa ina ta neman coins ko kuma wace wallet zan turawa, kawai direct zan iya zuwa in ce deposit. Amma a nan saboda wannan ya ɗan fi bamu wannan, sai mu shigo nan sai mu ce muna so mu deposit ne. So a Binance za ka ɗauki kai ma coins ɗin da za ka yi deposit a cikin wallet ɗinsa. To yanzu na gano cewa Remitano suna kan Binance Smart Chain ne, amma ba sa kan Doge blockchain wadda ita nake so in turawa. Saboda haka zan dawo da shi Binance tukunna, idan kuma na so, tunda akwai Binance Smart Chain akan Remitano, daga nan kuma sai in ɗauke shi sai in mai da shi Remitano, wanda charges ɗin na san zai yi sauƙi sakamakon network ɗin guda ɗaya ne. To yanzu na sani daga can kan CoinEx exchange ɗina ba zan iya fitar da abin da ya ƙasa da 10 Doge ba, kuma sannan charges ɗinsu is 3 Doge za su caje ni, wanda idan na tashi na yi amfani da wallet address ɗin a nan zan saka ta. Bari dai mu koma kan ita Binance ɗin tukunna, saboda mu ɗauko wani currency za mu tura. To yanzu ina so zan ɗauki currency ɗin da zan tura. Yanzu kun ga a nan ta nuna mini kan fiat ne, to sai ka zo nan kan deposit crypto. Idan kana da Binance, wannan hanya ce mai sauƙi da za ka iya bi, kuma sannan in baka da Binance zan ajiye link ɗin shi ma, domin ka samu kai ma kai register akan Binance. Kuma kar a manta su ma da KYC da komai kamar su ma CoinEx, tunda yanzu exchanges ɗin kowa sai da irin waɗannan centralized exchange musamman sai da abin da ake cewa KYC. Na san wannan ba sabon abu bane. To yanzu ina jiran ta buɗe min wallet ta Dogecoin, in copy address ɗinta. Yanzu zan zo nan in yi selecting ɗin Doge, zan yi searching ɗin Doge kamar yadda na yi a can. Okay, to yanzu gashi nan na yi selecting. Ita kuma bara na ga ta bani zaɓin network, so bara ka ɗauki zaɓi na network. Idan ba ku manta ba, a can Remitano suna kan Binance Smart Chain 20, kuma CoinEx ba sa kai, amma Binance suna da Dogecoin blockchain exchanger, ko kuma in ce network. So yanzu zan ɗauke shi direct. Yanzu na ɗauki wannan network ɗin, ma'ana daga kansa ne za a turo min, sai kuma in zo sai na copy wannan wallet ɗin. To amma ku duba, shi ma akwai wani ƙarin haske a kansa. Sun ce expected arrival, sun ce sai an yi network confirmation guda 6, sannan kuma za a iya yin 50 unlocking network changes
wanda abu ne na wannan. To ga kuma abu mafi kyau a nan, duk da a can ba zan iya turo abin da ya ƙasa da Dogecoin guda 10 ba, a wannan network ɗin na Dogecoin da Binance suke kai za ka iya turo minimum Dogecoin. Kun gan shi nan, kun gan shi. Sannan kuma wallet ɗin da zai sauka a kai ita ce ita spot wallet ɗina. In na so zan iya canjawa in kai ta founding ko in kai ta earning, wannan ba shi muke bukata ba yanzu dai kawai na copy network address ɗina na Dogecoin, na koma cikin coinex exchange ɗina, na zo zan saka wallet address ɗin a nan, wanda harka ce ta a yi pasting. Kuma kar ku manta na ce network ɗin is Doge, kuma za su caje ni 3 piece. Okay, so a nan idan na so zan rubuta adadin amma ya fi guda 10. Misali tunda za a caje ni guda 3, idan ina so in tura da guda 10 kenan zan saka 13. Amma tunda gaba ɗaya yanzu nake so na cire, yanzu kawai na ɗauki wannan all ɗin. Yanzu in kuka lura an caje ni Doge guda 3, wanda possibly wannan abin zai iya zama free ko kuma deduction da komai da komai. Kun ga 59 tana nan. Okay, so an cire wannan kenan zan samu 56, an cire Doge guda 3. So kawai abin da ya rage sai in zo sai na yi withdrawal. Ina ganin za su tambaye ni password ko kuma abin da ya kama da authenticator. Kuma ko da cewa abin already na riga na yi binding ɗin dukkanin wa'annan abubuwan, za su iya passing ɗin transaction ɗin. To yanzu gashi nan network yana ƙoƙari. To yanzu okay, network ɗin is busy, sai mu ƙara gwadawa. Network is busy yanzu. Abin da ya sa daman Dogecoin yana da large transaction da ake yi ko da yaushe. So dole idan aka sami irin wannan lokaci da ake yawan transaction, to blockchain ɗin za su iya tsayawa, wanda wannan zai iya ɗan kawo wa mutum delay. Kuma gashi ba daga kan wallet bane ba, balantana mutum ya zo ya ƙara transaction fee saboda abin nasa ya sauri. To amma bara na ga a nan akwai normal transfer, bara in taɓa ta. Alright, idan muka ga normal transfer, normal transfer, wannan internal transfer na taɓa. Bara mu koma mu saka wallet address ɗinmu daga Binance. Okay, again zan iya cewa ina so in tura da guda 56. Hopefully network ɗin yanzu zai ba mu haske. To yanzu abin da za a kula da shi a wannan video ɗin shine advantage na ka haɗa exchanges da yawa, wanda hakan shi zai taimaka wajen idan exchanger ɗinka ba za su iya supporting network ba, to wata exchanger ɗin tana da default, wanda kuma za ku iya haɗuwa da su ta bayan gida. Musamman tunda mun zo mun ga Dogecoin, mun ga Binance suna iya karɓa a BEP20, sannan Remitano suna iya karɓa a BEP20 again. So coinex kuma ba sa iya turawa abin da yake na Doge zuwa kowane network in ba akan network Doge na Dogecoin ba. Wannan shine advantage ɗin da za ka yi. Kuma kowane coins ma da ka sani, wannan policy ɗin ko in ce wannan tsare-tsaren suna kansa. Da fatan bidiyon dai ta amfanar, kuma na bar link a description na wannan bidiyon, saboda duk wanda yake da bukata ya tara waɗannan exchanger ɗin, including wannan exchanger ta Coinbase, shi ma zai iya bi domin ya samu wannan. Allah ya ba mu alheri. Kada a manta a yi liking da subscribing, so that network ɗin ya dawo. Kafin mu sallama, ina so zan tura da wannan authentication. Yanzu zai tambayi wannan, ina so ku ga complete transaction ɗin. Da na so mu sallama karin ɓata muku lokaci, to amma yanzu ina so mu ga complete transaction ɗin. Yanzu ya turo min da OTP kenan zuwa layina, wanda bayan na karɓa kuma zan ba shi dama ya tura wa da Binance wallet ɗina na Dogecoin gurin na ƙarasa transaction ɗin. To idan yawwa, to ga message ɗin nan ya sauka. Yawwa, message ya sauka. Kun ga network ɗin ya samu kansa kenan. 49
7320. So kun ga yanzu already zai tafi zuwa Binance dina. Yawwa, so masha Allah, yanzu transaction din is pending, saboda in kun ba ku manta ba, a Binance sun ce akwai confirmation na network guda 6, sannan kuma the maximum confirmation na network da za a yi zai iya kaiwa har kwaya 50, wanda yanzu in muka kara komawa za mu ga is pending, transaction is pending. Idan kana so transaction din nan ya ci gaba, shine karka danna cancel, ka bar shi tunda ka riga ka tura da transaction din, kuma dai me zai je ya je, za kuma ka iya saving din wallet address din duk wani coins da kai transfer a kanta. To yanzu dai wannan shine dai a takaice, wanda gashi nan confirmation dai muke jira, kuma insha Allah wannan ina fata video din ya amfanar, saboda point din da suke ciki kuma kula da point din sosai. Yanzu kun ga kenan ba ni da buƙatar in turo da Remitano dina, sai dai idan bayan na riga da na je na karɓe shi akan Binance, sai kuma in na so dole akan Remitano nake so na yi transaction da shi da sauransu, sannan sai in tura shi daga Binance zuwa Remitano. Allah ya sa bidiyon ta amfanar. Allah ba mu alheri.